Shari'a, zan ki karɓi alawa. Zan bada alawa. Ke? Na za ki je? Abdul ya ce zai bani alawa. Kada ki kuskura na sake ji wani ya kira ki ko a cikin gidan nan ko ba a cikin gidan nan ba kin je kin same shi a ɗakin shi. In ko na kama ki sai na yi miki horo mai tsanani. Kin ji kam? Yara, ku guji mu'amala da waɗanda za su yaudare ku da alewa ko kuɗi, don daga haka ne ake ɓata rayuwar yara. Ku kuma iyaye ku sa ido akan shige da ficen yaranku don gyara tarbiyyansu. Bikkoi daye onali worɓe on anda. Be onali haba ɓe suuɗiɗo. Tabitine ummatini saroji mon to goɗɗo ƴoni moɗon. Onon bo saro en ɓiɗɗo ƴonitira moɗon. On hoyna lele dow ɓiɓɓe mon famarɓe. Allah faabu en, reenu en be masibo.